malam ya ce mun ga wani bidiyo na kilik ne kaɗan yana ɗan zazzagayawa aure zuwa wani aure na contract. Ta ce ba mu gane ba, wai malam menene ƙarin bayani akan wannan auren contract? To shi abin da ya faru lokacin da muke karatun muwatta malikin ana tarihin imamu malik, to sai aka kawo fatawoyin da kowace mazhaba tana da fatawa shaz. Abin da kira shaz shine fatawar da ta bauɗe, kama ce akuya ta fita daga garki, fatawa ce duk an yi nan ita kuma sai ta bauɗe ta wani guri, yawa ta zamo kenan wato ta fita daga dangi. To irin wannan fatawa shi ake kira shaz, kamar saniyar ware ta zama ta fita daga ka'ida. To kowace mazhaba tana da irin wannan fatawoyi. To sai da kawo a cikin mazhabobin akwai mazhaban Abdullahi dan Abbas, wanda shi yana yin fatawa kamar yadda zacin sa fiqh sunna, yana yin fatawa akan halaccin auren mutu'a bisa wasu sharuɗa. Yace to amma duk da haka fatawan Abdullahi bin Abbas ai ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace Allah ya haramta cin naman jaki da auren mutu'a zuwa ranar alkiyama. To kaga yanzu fatawan Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda ita za a dauka, ko hadisin Muslim wanda Imam Ali ya rawaito za a dauka? Kaga dole hadisi in ya inganta magana kowa ma ta ruguje. Amma da shi ma Abdullahi dan Abbas ne yake faɗa cewa lokacin da ake son a haramta mutu'ar aikin haji, mutu'a ta aikin haji, dama mutu'a uku ce. Akwai mutu'atul talaq, in ka sake mace ka bata wani abu. Akwai mutu'atul haji, shine kai haji da umara a shekara guda kuma ka raba tsakanin su. Akwai kuma mutu'a na wato abin da za a ba mutum na mutu'atul talaqi, mutu'atul haji, to shine dai sai kuma wannan mutu'a din. To kaga kyautatawa ne wancan, an sake mace ake kyautata mata. Wannan kuma aure ne aka yi shi zuwa dan wani lokaci aka kiran shi auren mutu'a. Wancan kuma saki ne a ba mace wani abu bayan an sake ta, shi ma na kiransa mutu'a, kamar ti'ohunna. Kaga ya zama uku kenan. A cikin aure akwai biyu. Auren mutu'a shine ai aure zuwa wani lokaci zai kare, wannan shine aka haramta shi zuwa ranar alkiyama. Akwai kuma an sake ta dan dauki wani abu a bata, shi ma ana kiransa mutu'atul talaq. Wancan mutu'atul nikah, wannan mutu'atul talaq. Akwai kuma mutu'a na aikin haji, shine ka je ka fara yin umara a cikin watannin aikin haji, kuma ka kwance umararka ka jira lokacin haji yayi ka kuma yi niyyar haji ka hada su. To saboda haka sai wasu ka gutsire iya inda aka kawo fatawa da Abbas din, su kawo ragowan bayanin da na cewa bayan na hakaito dama ka'ida in za ka yi raddin magana sai ka hakaito ta gaba daya. Wani ya ce kaza ga hujjarsa, wani ya ce kaza ga hujjarsa, wani ya ce kaza ga hujjarsa. To conclusion a ƙarshe sai a ce to kuma hujjojin da kowa ya bayar ga magana da tafarin jayi. To saboda haka magana akan auren mutu'a cewa musulunci bai yadda da auren mutu'a ba. Wasu kan kawo cewa yanzu ana yin nikahul misyar. A nikahul misyar aure ne amma shi ba wai da niyyar saki bane, ba saki a cikinsa, inda ya bambanta da auren mutu'a. Mace ce ta samu babban mukami ko ta yi ilimi, ta yi kuɗi, har kowa ke jin tsoron ya aure ta saboda kuɗinta ko saboda iliminta ko kuma saboda girmanta ko shekarunta ko 'ya'yanta ko mulkinta. Sai ta nemi wani mutumin yake cewa zan yadda mai aure amma na sauke maka duk nauyin da miji yake akai na ciyarwa da shayarwa da gurin kwana, kawai ni da in zama ina da miji, haƙƙin aure kawai nake bukata. To wani shi ake kira nikahul misyar. Auren da aka yi amma nauyin auren yana kan matar. To akwai malaman da suka halasta shi, suka ce gaskiya wannan ya halatta tunda dama haƙƙinta ne ta sariyar. Wasu malaman suka ce bai halatta ba, ai ba miji kenan, yanzu ba shi da dama ya bada umarni ko ya hani, tunda bai iya ɗaukar nauyin gida ba, bai isa ya ce mata hajiya ina zaki ko hajiya daga ina kike ba. Za ta mutu ce akara maka Allah sai na dace, to Allah ya tsare hanya, da shi za a dace ai bai shafe ka ba, sai san da ka gani. To kaga ba fawa aure, babu umarni da hani, tunda baka iya ɗaukar nauyi. Wasu kuma malamai suka yi tawakkufi cewa to ba za su sa shi cikin haram ba, domin ya cika sharaɗin aure gaba ɗaya. An ga muhallin ɗaurin aure miji da mata, ga siga, ga wali, ga sadaki, ga shaidu, ya cika sharaɗin aure, ko ba a sa lokacin mutuwa balle a ci auren mutu'a ne. To amma rashin nauyin da miji zai dauka aka sarya masa ba zai ba shi dama ya umarni ya hani ya ga ana barna ya taka birki ba, tunda baya iya yin komai. To saboda haka wasu ka halatta, wasu ka haramta, suka yi tawakkufi, wanda kuma shine da yafi. To Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba yana cewa algafata malam, yarinya ce muke soyayya da ita kusan shekara 3, tana so na fiye da yadda nake santa,
amma waɗansu daga cikin yan uwana ba sa santa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su amma hakan ya ci tara saboda waɗansu halayya na 'yan gidansu ba nata ba. Kuma ita yarinyar tun da muka haɗu ta rabu da dukkan wani saurayinta. To yanzu na rasa yadda zan yi. Wai wace irin shawara malam zai bani dangane da magance wannan matsalar? Shi aure dama abin da ake so a ce akalla mutum 6 suna son auren. To mutum 6. Mutum 6. Na'am. Shi wanda zai aure ta yana son ta. Ita za a aura tana son sa. Haka. Babansa yana so. Haka. Babanta yana so. Haka. Babarsa tana so. Babata tana so. Kenan. Idan zaka je ka yi aure danginka ba sa so, kuma cikinta zaka ɗauko ta ka kawo ta cikin dangin ko ba sa santa, to ba za ta ji daɗin auren ba. Shi yasa tun farko bai kamata ku fara soyayya ba tare da ka nemi izinin iyayenka ba. Zan nemi 'yar gidan suwanci in sun amince. Amma watakila da ka ji sun dage cewa kai ma ka ɓoye mana cewa akwai wata matsala a gidan. Wanda su kuma suna ga kai a gurin ka tunda kana son ta kace ba ta da wannan matsalar, su kuma suna ga in dai har akwai wannan matsalar da baka faɗa ba, suna ga cewa ba za su haɗa dangi da masu irin wannan matsalar da baka gaya mana ba. Domin shi aure likito iyalai ne gabaki ɗaya na wannan bangaren da na bangaren a haɗe su gabaki ɗaya. Duk sanda ka auri mace to ka haɗa danginka da danginta, ka haɗa iyayenka da iyayenta, ka haɗa zuriya, ka haɗa jini da su. Da haka in suna da wani abu da ake zargi ko ake wanda zai iya ɓata sunan dangi da yan uwa, kaga zai iya zama matsala ko da bayan an yi auren. Da haka ni shawarar da zan baka gaskiya ba ta da daɗi a gare ka ma ta tafi. In iyayenka ba sa so ka haƙura, ka ba ta haƙuri. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.